Miliyan ɗaya, naira miliyan ɗaya, kin ga dai shekaran ki 13. Kin ga ke kamar kokolo ki bara ta dauki tambayar miliyan ɗaya ba ko? Miliyan? Miliyan ɗaya. Yanzu an ce ki raba ta gida 4. Nawa zai kama? 250. Kaya ta ba mata. Yanzu in na ce shekara guda ɗaya, kwana nawa ne a shekara? 360. To fa, to a shekara 10 fa? 3,600. To fa. Yanzu mutum an ce ya shekara kamar kamar kuma da shehu, yanzu shekaransa 47. Shekara 47? Kwana nawa zai kama? Bona. 10,000 da 920. 10,000 shekara 47 kwanakin ta kenan wa gashe mu a duniya. To yanzu inda gwamnatin Kano ko gwamnatin ko mai girma shugaban karamar hukumar Gaya ko kuma mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da zai ga wannan bidiyo ya taimaka miki, zaki iya karatu? Ya zaki ce Zaki iya karatu? To yanzu me zaki gaya sauran yara waɗanda suke a gida waɗanda ba sa zuwa makaranta? Su ta zuwa makaranta? Yanzu inda za a saki a makaranta, wani ɓangaren lissafi kike so ki karanta ko kuwa? Ko likita? Zaki na lissafi? To, wai yanzu misali, kai na samu kamar a ce 7 sau 20. 140? Ai kin bai da saurin ma ba da sabo ba da Allah. kara mutum Tara sau 30. 270. Kenan nan. miliyan 5 sau 10. Miliyan 5 sau 10 ba. Miliyan 50. Miliyan 10 sau 20. Miliyan 10. Sau 20. Miliyan 200. To ke kin taba rike miliyan ne kike wannan lissafin? Ina yin miliyan. To Tumbaita. dubu 10 sau 10. 100. Yanzu miliyan ɗaya a cire 350. Miliyan 1. A cire 350. Injin 900. Injin 999 da 650. kai wannan yau ta gama da kai. Ni yanzu ne wani irin tambaya kin gure ni. Me ya kamata in tambaye ki? To yanzu ki roƙo ga mai girma gwamna. 500 sau 10 nawa ne? Ba wahala wannan. Yanzu 10 sau 30. 30 sau 100. 3,000 sau 30. 90,000. to 90,000 sau 3. 90,000 sau 3. 270. Kai wannan 270 sau 3. 270. Sau 3 ba? 810. Wallahi wannan yarinya ta gama da gama. To yanzu ga wata malamar gona ta to gona. Yanzu amfanin gona misali in yi wata 2 da kwana 15, kwana nawa kenan iya duniya? 75. To yanzu ki roƙi mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje da chairman na Gai local government Alhaji Dr. Ahmed Tashi su taimaka su saki a makaranta, saboda kin ga kwakwalwanki ta fi 'yan jami'a ma. su ɗau nauyin karatun ki, ke baki da gata wanda zai taimaka miki ki karatu.
don Allah ki roƙe su su taimaka miki da su Kabiru Gaya da su Abdullahi Mahmud Gaya kuɗi su taimaka miki ki karatu. Ke dai yar gwadayi ce a mazaɓar Shagogo a Gaya local government, su taimaka miki ki karatu. Kina buƙatar haka? Yanzu idan ka samu 7 sau 7 49. wannan kin gama da ni. Gashi mata tambaya da Allah ni na kasa. 1,200 sau 10. Za ta bata lokaci, za ta baka Allah. 3 sau 10. 2 sau 10. Wannan ai ba wannan mai sauki ne. Ka ce a miliyan ɗaya ba cire 350 ta kai ba. To amma ke yanzu kokolwarki ce take ba da wannan ansar kofa. Haka Allah ya baki wannan hikimar. Miliyan ɗaya a raba ta sau 15. Miliyan ɗaya mutum 15 na wajen araba kaga 60 da 15 kaga 900 ko? 65 biyar 60 da hida 10,000. Sai rabuwa. 10,000 hida 165 sau 10,000 sau 5. No. 675. Haka ne. Haka yake. Wallahi haka ne. Ka gane lissafin da dai. Me sunan ki? Saratu ko? Sannan ta kawo 10 Saratu. sai ta kawo sauran da suke kara kuma ya tarara ba. Haka take. Haka take. Me sunan ki? Saratu ko? Ce Saratu me sunan ki? Sunan ki me? Uwayen Jigawa? Ke dai Allah ya baki hikima. Ke kwamfuta ce. In dai lissafi ne ke kowane iri ne a zo wurin ki kawai. Ba calculator kuma ba aji kika koya ba. Allah ne baki wannan baiwar. Da wata wanne da nake yi wa makarantar boko mu. Wani malamin makarantar boko mu ne yake tambayar yan makarantar boko wani abu daya wasu wadanda. A ji kawai ki. Yake faɗa ni ma ina faɗa da idan na faɗa ya daina faɗa yake tambaya ta ɗaya gabar da ke ɗaya gabar. Dan ake ɗaya gabar a haka nake yin lissafi. Haba, aka kika koya. Ya zama ɗalibin ki. Malamin ya kika zama kina koya masa kuma. Nahi bai kwari ba. Wani malami ya kuma ce sai mashi liman a unguwar su ba wanda yake. To, a kofar Kano? Yanzu dai an ɗauki nauyin ki zaki karatu. Za mu sa wannan abun a